so shi yasa gwauranci jarrabawa ne. Ya Allah ka rage mana adadin gwagware, ya Allah gwagware da suka cika ƙasa Allah ka yau mana rage su. In aka ce baka da iyali girman ka na faduwa. Yanzu za a ganka da mutunci ka shigo kana da kakar maka assalamu alaikum daga an ce goro da sai yanzu na kake goro ke. Wani ana faɗan goro sai gan kaman buhun karago yake ganin ka yanzu daga an ce goro ka zama buhun karago a wurinsa. So shi yasa gwauranci jarrabawa ne. Ya Allah ka rage mana adadin gwagware, ya Allah gwagware da suka cika ƙasa Allah ka yau mana rage su. Amma ta bangaren ba su dukiyar halal Allah ya sa su yi aure. Wani kuma tsabar mutuwar zuciya ne, saboda motarsa da yake kashe kuɗi ya fi kuɗin da ake rike iyali da ita, ko ba inda ke zuwa da ita, sai tsabar gayan shirme ba inda zai je da gayan. Gwagware matsala ne suka yawa a society. Allah ta'ala ka rage mana gwagware ta hanyar alkhairi. Allah ka ba su matan kware Allah ka ba su mazan kware. Allah ta'ala ya ce falladina hajaru, lalle ne wanda suka yi hijira. Ayyuka biyar Allah ya kira su da shi a nan wurin, su waɗannan ulul albab din. Na farko falladina hajaru, suka yi hijira. Wa ukhriju min diyarihim, aka cire su a gidajensu. Sai kuma me? Wa udu fi sabili, aka cutar da su a tafarkina. Wa qatalu, suka tinkari abokanan gaba. Wa qutilu, wasu ma suka yi shahada. Sai ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Kaga ayyuka guda biyar ko? Wannan